Wannan ɗabi'a ce wannan. Wacce yin rayuwa ce wannan na aike ka da kuɗi ka je ka yi dan kuɗi. A wannan baka san sami kuɗi ba. Wannan wawanci ne na aike ka tintini ka tafi ka yi dan kuɗi. Kai. Ka san nake ba kuwa? Na aike ka tintini ka je ka yi dan kuɗi. Tintini na jiran ka je ka yi dan kuɗi. Wannan ɗabi'a banza ne. Kai baka san sami kuɗi ba ka san ake mai wasu ba. Na rinda gidan nan ya dau zafi mugun zafi ya dauka. To lafiya? Kai wakan dai 50 fa kada alaji ke cimma wannan yaron mutum ke shamsa. Guda ma duk ihun da kai kake ji inda kake mun haka duk saboda yana Wallahi saboda naira 50 fa. Zo ka zo mu. Wannan rayuwa ce wannan. Haka je tintini ka wai ka yi dan kuɗi ka dawo. Ya ne na aike shi ya je dan kuɗi. Naira 50 ya damu. Yanzu a kan naira 50 kake bari yaron nan? Naira 50. Idan da ke kira su ba naira 50. Nawa ne naira 50? Kai Shamsu da haka tashi ka shiga ciki. Kan naira 50 da ake magana cewa na aiki yaro. To nawa ne naira 50? In ka gama kula yin sai. Matan nan ba laifin ki ba ne. To kwance kike nike zuwa wahala. Ya raki zafin naira 50. Sai sa ke wani don an dona abin da yake yi. Amma Saboda naira 50 ba. Ka kalli alaji ba duk ka da girman gidan nan ba wai saboda naira 50 ba. kuma dan shi ne. Kai samu mutum. Sai da kuma wata ake mun kafin ya fito. Malam Musa kai. Na kanan. Zan aike ka banki ne. To Alhaji. Da aka min kuɗin nan banki. To Alhaji. Ka san da wannan kuma kan naka da kasa. To Alhaji. Kana ji na? To Alhaji. Kai. Da ka ɗauka min Malam Musa zuwa banki. Amma matsala ta ba abin da ka iya tukin mota ka iya. Ta kuma Malam Musa kullum cikin makara kake. Daɗi na ga kuma kai ka iya rubutawa amma shi bai iya komai ba. Da ka mishi banki. Ka gane? Direba je ka canza. Malam Musa je ka canza ka fito. Kai kuma da ka bi ni yanzu. Da ma sa kuɗin. Malam Musa amma na son ka sauna abu. To Alhaji. Sisi na bace a kuɗin nan. Za mu samu matsala da kai. Insha Allah ba su. A ji a canza Malam Musa. Sai kuma biyo ne ba ku. Malam Musa ka shirya kenan. Kai wallahi na shirya ba sauki. Kai jira. Na so na ba ka makullin mota. Duk kuma na tuna cewa kuna da mashin. An ka san abu kun ka amfani da mashin ɗin ka ne. Ayan da dai ina lalace maka shi. Yanzu yake nufin ba kuɗin gyara kuma yake. Duk kamar da Allah ka yi ta kuma. Na dai gama ko? A ba da Mu da kai. dai Wani barin gaya ma gani. Ni fa da kaga ina aikin hikima din nan. Na fa san komai. Kaga bankin nan zamu yi. Bai ɗan mata. Toast zai yi gaya ma. kai ka manta da alaji. Kai rabu da Alhaji da Allah ba zai Amma ina gani a gaban ka ne fa kake ji kan naira 50 abin da ya wadansu. yi. Yadda kuɗin zai yi. Allah. Kai ka My money, my body, now your own. It's OVO, body. If I tell you, say I love you, oh.
My money, my body, now your own, oh baby. 30 billion for the account, yo. Yeah. Versace and Gucci for your body, oh baby. No do, gotta for me. No do, say that, oh. No do, shakara, oh, eh. No do. That's okay. What's up? Bob Smiley. Wow. Nice to see you. Amma kamar irin baki gane ba ko? Kisan da my God. Kisan this Nigerian artist. Kisan the video? Correct. Kisan the video? Kisan the ski? Yeah, my guys. Oh, really? What gane ba? Ko ai da whiskey the video na they write all these videos for me. Kina gani na ka ni kika ga whiskey ke da they are my guys and my boys. Oh my God. A cikin waƙoƙin da biyu which one wani kika sai? I tell you, say I love you. Oh, God. I wanda waƙa da ke gani. Irin na rubuta ma wani one of my guys saboda jin kinga shi ya ce ku mutane da nake cewa da yi na my guy and they are all Nigerians ne ce don ba shi ne video nuna mun yana son waƙar su a gaske since we are Nigerians ne so kawai ni ba shi wa shi ne so inda yake cewa if I tell you say I love you my money my body like oh driver na it's my driver driver na zuwa I come my phone so as I was saying you think say they wise you are a mumu man. Na Alhaji. Kana ji na? To Alhaji. Sisi na bace a kuɗin nan. Za mu samu matsala da kai. Insha Allah ba za a samu. Bana wa. So if I tell you say I hate you, my money, my body, now my body, baby. Let's say that you are the one that sang the song. So, your money and your body and my phone. Your money and my So you don't have money before you're bragging. Bragging on what? Please Leave me.